ga watan Disamba a turance kenan. Ina mana fatan alheri, Allah ka karbi ibadu. To jama'a, sunana dai kamar da kuka sani Usain Ismail, ni ne madugun wannan shiri ko kuma in ce shugaban wannan gidan TV mai suna Burtali TV. To al'umma masu cece ku ce akan rasuwan Sani SK, to ya kamata ku san abin da za ku faɗa. Idan duk mutanen da suke social media ba wai abu bai faru ba ku ɗauka shine zai sa ku samu subscribers ko ku samu viewers, ba haka bane. Yana da kyau a duk lokacin da za ka yada abu ka tabbatar da ka yada shakikin al'amari. Shi wannan bawan Allah wanda ake kira SK da ake ta ya maɗi cewar ya rasu, to al'umma idan kuka kalli wannan bidiyo ya rasu ko bai rasu ba, masu iya magana suna cewa hankalinka alƙalinka. Kuma bugu da ƙari 'yan kallo ko kuma masoya shi wannan bawan Allah ko kuma masoya bana Hausa suna ta yama didin nan ma suna ta yama didin cewar yan fim ba su taimaka mashi ba su ba shi gudunmawa ba. Idan kuka kalli wannan bidiyo za ku ji da bakin shi an taimaka mashi ko ba taimaka mashi ba. Jama'a barin haɗa ku da wannan bidiyo ko kuma haɗa ku da wannan gidan TV suna Burtali TV don samun gamsuwa ga bayanin da SK. Alaikum salam wa rahmatullah. To ita dai rasuwa da ake cewa mutum ya rasu gana a tsoni, kuma ina magana da bakina. Kuma ita mutuwa da mutum in ya jira kowa ma zai tafi. Innal mauta wahidatun wa sababu haka sai. Mutuwa dai guda ɗaya ce, sababanta ne suke da yawa. Wani rashin lafiya zai mutu, wannan hadari, wani ina zaune ma zai mutu. Saboda haka in lokaci ba sai an tsaya ana ta wani ya maɗiɗi ba, za a tafi. Kuma kowa da ka gani zai ɗanɗana mutuwa, in dai mutuwa ce. Muna nan da ranmu, muna fatan dai idan mun zo mutuwa Allah ya samu cika da imani. Ban san wanda inda ne wannan korafi ba. Ai babu yadda za a yi Allah ya maka baiwa baka gode masa ba kuma ya ƙara maka. Ai ubangiji yana ƙara maka idan ka gode mani. Ya zan ce ba a taimake ni ba, ni ko in na faɗa ka ai na zama butul. Tun daga farkon kanin da aka yi, tun daga farkon rashin lafiya ta kayo, industry ita ta ɗauki nauyina, har kawo yau kuma ita take ɗaukar nauyina. Saboda haka ƴan uwana ƴan fim babu abin da zan ce da su, sai dai ce musu Allah ya saka da alheri. Domin ban taɓa zaton ƴan uwana bane sai yanzu ma da larura ta sami ni kuma suka ɗauki gabaran taimaka mu, kuma suka ci gaba da taimaka mu. Saboda haka duk mutumin da ka ji ya ce na ce wai ba su taimaka mu, to gaskiya ya zalunce ni wallahi, bai mun adalci ba. Saboda haka duk mutumin da ya taimake ni, Allah ya taimake shi ma a al'amuransa, Allah ya zubunci al'amuransa. Wannan shi ciwon suga nake, diabetes, sai hawan jini, to tafiya bai zo shafi koda. To ikon Allah yanzu dai ana samun sauki, domin follow up nake, ma'ana na bibiya, ina ganin likita akai ina karɓar magani, ana kuma kula da ni a asibiti da gida da sauran gurare da inda ya kamata. Ina shan magani a lokacin da ya kamata. Saboda haka ina gode wa Allah bisa samun sauki da nake yi akan wannan ciwo, da kuma mutane suke taya ni da addu'a da tallafi iri-iri. Ina gode musu, Allah ya saka.